Jama'a barkanmu da dare, sunana AM Slope Tangas. Wannan shine bidiyo na hudu a cikin jerin bidiyo da nake kawo muku na HTML. Idan ba manta ba, a bidiyon ƙarshe na tsaya ne inda na kawo jerin waɗannan headings ɗin ko header, duk dai abin da za a kira su dai kawai, ni dai da Hausa kawai take, wanda ana yin amfani da shi normally wurin kamar yadda na ce misali ga su a nan wurin mutum zai iya dawo da shi tsakiya, zai ga yawanci kamar kanun labarai ko na abu ko taken labarai ko ana amfani da shi wurin wannan. So ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu na san dai already ana bibiya na a hankali saboda ina tafiya ne a hankali. So zan share waɗannan guda biyar ɗin, bar wannan guda ɗayan yanzu haka. Saboda haka in na koma ne refreshing browser na, zai koma saura guda ɗaya. So ina jin kila a wannan bidiyon kafin ci gaba akwai wani abu wanda ake ce ma marquee, inda shi yawanci ba idan na sa shi ma wannan zan cire wannan h1 ɗin ne, bar shi. So shi marquee ɗin zai fi kawai in na sa shi, abinda ya fi zan matsar da wannan sai in dawo nan sai in buɗe kamar yadda sai rubuta marquee. Bari in dawo haɗe shi sai in dawo nan ƙarshe sai in sa sai rubuta marquee. Gashi nan ya fito, sai in haka nan na fara buɗe shi, gashi inda na rufe shi. Daɗin text editor kenan, shi text editor yana highlighting abubuwa saboda mutum ya san ina ya fara ina ya ƙare. So zan zo in canza wannan, mai da shi barka da zuwa shafi na. To marquee na sa, dama tun farko ina da nan wurin, inda na yi highlighting ko. To kamar yanzu abin da kawai na zo na ƙara na cire shi, wannan abu ne na zo na ƙara yanzu marquee. Saboda haka na dawo da wannan, ga inda ya fara ga inda ya ƙare. Sai kuma wannan rubutun da na canza na sa barka da zuwa shafi na, in ƙara ma in ce na yanar gizo, yanar gizo. So idan na yi saving ɗin shi sai na dawo na yi refreshing, yay! Jama'a sun ga abin al'ajabi. Na san dama na ƙi faɗin abin da yake ne kawai ga wanda yau shi ne zai fara gani, sai dai ga abin da yake. Just kaman news flash haka da yake wucewa, akwai inda za a yi shi a sa su da yawa su rinƙa wucewa. So mutum zai amfani da wannan wurin yin news flash, ya decorating ɗin shi, ya gyaggyara shi, mai kwaskwarima sai ya zama yana amfani da shi. Marquee gashi nan, in na cire wannan saboda a ƙara gane shi sosai, in na cire wannan na bar shi, gashi marquee na buɗe, marquee na rufe. So shine sai na dawo da wannan h1 ɗin a tsakani. In mutum ya refreshing, shine ya bani wannan. Ga rubutu ya fito kawai irin a zuwan irin kanun labaran nan da yake wucewa, kamar mutum yana ganin wasu kafafen labarai ko na TV, satellite stations ne ko kuma dai normal local tashoshin labarai na gida ne. Wani lokacin za a ganin labarai na ko kuma wasu ma kafafen yaɗa labarai na newspaper ɗin na yanar gizo kuma za su ga irin wannan yana wucewa. So za a iya amfani da shi wurin kawo news flash, kanun labarai wanda za su rinƙa wucewa, labarai da ɗumi-ɗumin shi irin labarin bai riga ya gama dahuwa ba. So a bidiyo na gaba abin da zan yi magana a kai shine, ina ganin zan yi magana akan, ba ma ina gani ba, yanda ake yi ma rubutu kwaskwarima, wanda idan mutum yana rubutu kamar in ya kalli waɗansu shafuffukan yanar girgizon zai ga yadda ake amfani da su. Ana rubutu ne a sa kwama, a sa wani wurin a kaurara
rubutu, wani wurin a mai da shi siriri, wani wurin a ja layi a ƙasa, wani wurin da sauran irin waɗannan dai text editing, text formatting, to ko editing dai ko formatting din dai yi ma dai rubutu kwaskwarima, akwai mai kulliya a gyaggyara shi. So in na fara na san zai ɗauki lokaci a wannan bidiyon, amma ba tare da ɓata lokaci ba ina ga zan bar wannan haka sai ya zama na fara wancan, duk da dai shi ma wancan ɗin zai ɗauki lokaci saboda akwai abubuwa da yawa da za a yi a ciki, amma ba zan tsawaita ba, mu haɗu a bidiyo na gaba.